Huraira radiyallahu anhu ya ce idan azumin watan Ramadan ya shiga ciki annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yakan zo wajen sahabbai ya ce atakum Ramadan shaharun mubarakun, sai ce Ramadan ya zo muku wannan wata mai albarka. Wato musamman annabi yake fitowa zuwa ga sahabbai radiyallahu anhum yana cewa atakum Ramadan shaharun mubarakun, wata Ramadan ya zo muku wannan wata wanda yake mai albarka. Ramadan ya zo muku wata mai albarka, sai ce qad faradallahu alaikum siyamahu, Allah ya wajafta muku yin azumi a wannan wata din. Yace futtihat abwabul janna, a cikin sa ake bude kofofin aljanna. Wa fi riwayatin futtihat abwabus sama, a cikin sa ake bude kofofin sammai. Wa ghulliqat abwabun niran, a cikin sa ake kulle kofofin wuta. Wa suffidatish shayatin, sannan a cikin sa ake daure shaydanu. Baya ga wannan sai ya ci gaba da musu bayani a cewa a cikinsa akwai daren da ya fi dare guda dubu. Ya fi dare guda nawa? Ya fi watanni guda dubu, shi ne lailatul qadr. A ƙarshen hadithin sai ya ce hurrima khairuhu faqad hurrima khairu man hurim. Man hurrima khairuhu faqad hurim. Sai ya ce dukkan wani wanda aka haramta masa alherin da ke cikin wannan wata, to lalle shi kan yayi asara, an haramta masa alheri. Wato ƙarshen hadin sai ce man hurrima khairuhu faqad hurim, duk wanda aka haramta masa alherin Ramadan ya shigo har ya fita bai samu alherin ba, annabi ya ce to in kana neman abin tausayi in ka same shi ka gama maganan abin tausayi. Don haka mu kiyaye wannan jumla, dukkan wani mutumin da aka haramta masa alherin Ramadana to shi kan ya shiga uku, an haramta masa alheri. Don haka wajibi ne mu yi tsayuwar daka mu tabbatar a cikin wannan wata mun nemi alkhairai wanda suke masu yawan gaske. Banda wannan na daga cikin falalan watan Ramadana abin da ya dace mu ci riba mafi girma, mu yawaita ayyukan alkhairi musamman wajen tsarkake zuciya. Kololuwa daga ci shine a wannan wuta ake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. A dukkan wuni akwai jama'a da Allah yake tara sunayensu a yi list ana ta rubuta, yanzu haka ana kai. List ɗin farko ana ta compiling, sa sunan wani an yanta shi daga wuta zuwa aljanna, rubuta sunan wani an yanta shi daga wuta zuwa aljanna, rubuta sunan wani. Daga an sha ruwa to an gama list ɗin farko. List na biyu annabi ya ce sai kuma dare, sai a sa ci gaba da compiling wani list. Ana tara sunayen mutane, sawa ne a daren nan an gafarta mar, sawa ne a daren nan an gafarta masa. Dukkan awa 24 ana fitar da admission ɗin yan aljanna sau biyu. First batch a wunin farko, a dare ai second batch. Washe garin Ramadana a yi third batch, a daren a yi fourth batch. Haka ake ci gaba da yi ɗaya bayan ɗaya ana gafarta wa mutane. Shi yasa akwai hadisi da ya zo cikin musnad na Imamu Ahmad rahmatullahi alai a juz'i na biyu namba na 452 da annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa inna lillahi fi kulli yawmin wa laila utaqa minan nari fi shahri Ramadan. Lalle Allah yana da shi a cikin dukkan wunin Ramadana da dukkan daren Ramadana, utaqa'a jama'ar da ake yantawa daga wuta. Akwai jama'ar da za a yi ta yi, idan muka yi azumi guda 29 to za a yi list guda 58. In muka yi azumi guda 30 to akwai list 60. A duk awa 24 akwai list biyu da ake cira, kuma adadin sunayen jama'ar Allah kaɗai ya san adadin su. Mai yiwa miliyoyi ake gafartawa, a duk list mai yiwa akwai miliyoyi. So da haka kenan duk fa inda Ramadan ya shigo ya fita ba mu shiga cikin mun yi asara. Ribar ɗaya shine a ce a waɗannan list ɗin guda 58 ko 60 sunanka ya shiga wani ko suna ya shiga wani. Na biyu kuma ci gaba da bayyana mana garaɓasan da ke ciki wanda yasa ake mutane bushara da zuwa Ramadana. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Dukkan wani musulmi iya da tabbas babu kokwanto in dai musulmi ne ya kaskantar da kai ya roki Allah ya addu'a, yana da addu'ar da Allah baya mai da ita. Addu'o'in da muke lokacin buɗe baki, addu'o'i da muke bainal azani wal iqama, addu'o'i da muke lokacin saukan dare ruwa a dare da rana ko a dare, addu'o'i da muke a cikin thuluthul lailil akhir, waɗannan awqatul ijaba, lokutan amsan addu'a. Annabi ya ce wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Kowane musulmi iya da tabbacin akwai wani lokaci da idan yi addu'a Allah ta'ala zai amsa masa. Shine wani in yi sa a duk Ramadan ana amsa masa, wani kuma in ba haka ba akwai dai rana ɗaya da zai dace idan ya roƙi Allah ko da sau ɗayan da an amsa masa a wannan ranar. Shi yasa to sai mu roƙi alheri,
kar mutum ya je ya yi sakere shi kama ganye, ya zama lokacin amsawan kuma ka je kana roƙon soki burutsu da hayaniya da bankaura, to ai an yi asara. Shi yasa a wajen addu'a mu rika gane priority namu, wato aulawiyya, menene muhimmi na farko fa mafi girma shine aljanna. Dukkan abin da mutum zai roƙa a rayuwarsa babu abin da ya kai gobe kiyama ya shiga aljanna. So duk addu'a da za ka yi kar ka manta da wannan. Kuma na biyu shine kar mutum ya kuskura da mantawa da roƙon wuta. A duk jama'ar da za ka yi wa Allah ya kare shi daga wuta kenan. A duk jama'ar da za ka yi wa addu'a kuma a bayan ƙasa babu wanda ya kai babarka da babanka. A dai mutanen da ka rayu da su, babarka da babanka idan sun rasu Allah ya gafarta musu, in suna raye Allah ya kara musu lafiya da imani da tsawon kwana, kuma Allah ya raba ku lafiya. Babu wata addu'a da za ka yi da ta kai wannan.